Shin ka taba tunanin cewa akwai wani abu da kake yi kullum, amma yana iya zama hadari ga rayuwarka? Ba shan giya ba ne, ba shan taba ba ne, amma kusan kowa yana yin wannan kuskure. Rashin samun isasshen barci. Barci. Masana sun tabbatar cewa mutum yana bukatar awa 7 zuwa 9 na barci a rana. Amma mutane da yawa suna rage barci saboda waya, aiki ko social media. Idan baka samun barci sosai, kwakwalwarka tana gajiyawa, jikinka baya aiki yadda ya kamata, har ma yana iya jawo cututtuka masu tsanani. Ka san me? Wasu mutane suna mutuwa a hankali saboda rashin barci, ba tare da sun sani ba. Idan kana son ka kare kanka, ka fara gyara barcinka daga yau. Ka yi subscribe da liking. Follow FahadiLimit TV domin ƙarin irin wannan ilimi mai amfani.